na musamman tare da mai girma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Alhaji Anas Muhammad ɗan Amanar Gusau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah jama'a masu sauraron mu musamman al'ummar garin Gusau da kewaye, ina godiya kwarai da gaske da wannan karramawa da kuka yi man wannan gwagwarmaya da aka fito. Alhamdulillah ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ina godiya ga dukkan magoya bayana da suka fito kansu da kwarkwata suka nuna min soyayya ta kowane bangare, da wanda suka yi ta'addu'o'i na bata alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mulki Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da shi, kamar yadda muka sani duka mun imani da qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha tanzu'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. So Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma ya anshi ga wanda ya so a lokacin da ya so. So Allah subhanahu wata'ala ya kaddara akwai wanda ya tanada ma wannan bagiri, shine barista Abu Imam, kuma muna mashi fata alkhairi. Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya riko da hannayen shi, kada Allah ya bashi da dabarar shi. Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ikon yin abin da daidai. Mulki Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da shi. Duk yadda kuka so ni ko wani ya so ni, idan Allah subhanahu wata'ala bai rubuta zan same shi ba, wallahi ban zan same shi ba. So da yawa zaka so abu ba alkhairi bane gare ka ƙi abu kuma ya zama alkhairi gare ka. Aya ce ta alqur'ani kowa ya sani, wa asa an tukulu shay'an wa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mun imani da wannan, kuma wannan insha Allah alheri ne gare mu. Don haka kowa ya kwantar da hankalin shi, a ci gaba da ba gwamnati goyon baya da shirarwan gwamnati. Mu fatan mu al'umma su samu su ci gaba, al'umma su san cewa ana gwamnati. Wannan shine babban gurin mu a wannan jiha ta mu. Za mu ci gaba da goya mu gwamnati baya tunda muna cikin tsundum, kuma da mu ake yi, kuma mai daraja gwamna ya muna alƙawari cewa insha Allah zai ci gaba da tallafa ma duk abubuwan da ya kamata yi na ganin ci gaban wannan al'umma. Muna goyon bayan shi 100% za mu ci gaba da goya mashi baya don ganin nasara ta insha Allah nasarar kowa ce a wannan jiha. Kuma abubuwa na taimako da muke yi insha Allah already muna yi tun kafin yanzu. Wa dama wani tsari ne muke can daban, wanda kaman foundation ne gare mu wanda ke wannan aiki. Za mu ci gaba da wannan gidauniya in Allah yarda, daga nan har ƙarshen rayuwar mu insha Allah ba za mu tsaya ba. Muna godiya kwarai da gaske. Sako na musamman kenan aka saurara tare da mai girma dan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Anas Muhammad dan Amanar Gusau.